Bidiyon nan akan content creators zan yi shi, musamman content creators mu na arewa. A koda yaushe yana samun tambayoyi, zaka ji mutum ya ce yana saka kaya amma baya samun views a content ɗinsa. So magana ta Allah, content creation akwai wahala. Kan mu yaudari kanmu, duk wanda ya shigo in dai ka yadda content creation zaka yi sai ka sha wahala, sannan kuma sai ka jajirce. Rashin jajircewarka shine abin da zai mai da kai baya. Ya zamana koda yaushe kana saka bidiyo. A cikin ku na san akwai wanda suke da aiki, akwai wanda kuma ba su da aiki. Musamman mutanen da ba su da aiki, irin idan ka karɓi wuta yanda ya kamata, to idan ka hau content din zaka fara yi, shi ma sai ka ba content din wuta, ka dage. You should be consistent. A ce ko da yaushe kana sakin bidiyo, yau ne gobe ne kullum, amma ba wai misali ka zo ka saka bidiyo yau sai bayan kwana kaza ka dawo ka zo ka saka. In dai zaka dinka bada lokaci, ka dinka bada tazara tsakanin abin da kake saka a shafin ka, to kana nan zaka ji abin ma ya fita daga ranka, kuma ba za ka dinka samun mabiya ba. Idan ka kula da shafi na, zai wuya ne kwana ɗaya biyu ban saka muku bidiyo ba. Kwana ɗaya biyun da nake yi ma wani lokacin ban saka ba, ina samun mabiya saboda mai videos ɗin da na uploading akan shafi na suna da yawa. To ku gaya kanku gaskiya, kawai sai ka dage kuma sai ka sha wahala. Idan ka san ba za ka sha wahala ba, kamar yadda na yi rubutu ran nan nake cewa in ka san ba za ka sha wahala ba, to kawai ka haƙura da harkan nan. Saboda ba abu bane wanda za ka ce yau ka sa sai bayan wata ɗaya biyu ka ƙara dawowa kuma kana tunanin wai wa'anda mabiyan za su ci gaba da kallon ka. So ko da a ce misali idan kana saka kaya, yawan saka kayanka akan shafinka shine shafinka za a dinga yi wa mutane recommending shafinka su bi ka. Kuma mai abu na biyu shine ku dinga saka abu mai ma'ana. Mafi yawan mutane da suke saka kaya a shafukansu, idan ka je ka duba da suke kiran kansu content creators, zaka tarar ka rikice kawai suke ɗebawa. Wannan abu ya faru a Kano, abu ya faru a Jigawa, bidiyon kaza na ɗauko nasa. To ko shago ne idan ka shigo zaka siyi abu, ai zaka ga akwai shagunan da zaka ga misali kawai su kayan sawa suke siyarwa, to ka san me zaka zo ka nema. To amma an zo an shiga shafinka, kawai aka shigo misali a ce shago ne, kawai sai a ga abubuwa barkatai wanda ba a taba tunanin ma za a samu ba, kuma me babu wani tsayayyen abu da ya nuna kan cewa wannan abun akwai korewa da gogewa a cikin irin content din da ake sakawa. So kawai ya zama idan ka dauki layi guda daya, duk abin da zai faru a garinka ko wani abu ka rufe kunnanka, kar ka saka shi. Za ku ga shafi na babu wani abu da nake sakawa, ko me zai faru za ku ga bana saka abin da ya danganci gari, ko kuma a ce maka yau ana wani hawan sallah ko ana waye in zo in sa duk irin wannan abun ba ruwana da shi. Niche dina a harkar tech nake yi, iyaka wannan abin nake sakawa. To daga zarar ka sauka daga layin abin da kake sakawa, to daga nan ka rasa mabiya. Sannan kuma abu na uku shine mutane da zaka ga suna yin content, idan yau suka saka turanci gobe su saka Hausa, yau su saka turanci gobe su saka Hausa, dole sai ka dauki yare guda daya. Misali a ce yanzu kana da mabiya waɗanda ba 'yan Najeriya bane, turanci suke ji, sai kawai sai ka zo ka saki content na Hausa, to kana gaya mabiyanka waɗanda ba sa jin Hausa wannan content din ba nasu bane. Ba wai directly kake gaya musu ba, amma indirectly kana nuna musu wannan content din ba nasu bane. Gobe kuma sai ka zo ka saka content na turanci, to mabiyanka Hausawa waɗanda ba sa jin turanci ba za su gane me kake nufi ba, saboda me turancin da kake saka wani ba kowa ne yake ji ba. Shi yasa idan ka ɗauki yare ɗaya kaga ana biyar ka, to kawai ka ci gaba da yin wannan yaren. Da ka canja yare to ka samu matsala. Wannan ita ce shawarar da zan ba wa mutane, ku tsaya ku kula sannan a dage. Kamar yadda kake zama za ka yi ta cike CV kana ta turawa a baka aiki baya samuwa, to kawai ka zauna ka ɗauki wayarka ka saka data kai ta ɗaura abubuwa, ka tsaya kai tunani, ka sako abin da mutane za su dinka kallon ka. Wannan su ne shawarwarin da zan ba duk wani content creator na arewa. Ku tsaya ku mai da hankali. Wannan harkar ana biya mutane, kuma wannan harkar tana rufa musu asiri. Amma in dai baka dake ba, sai dai ka dinka ganin wasu suna samun kuɗi amma ba kai ba. Idan ku ji dana abin da na sanar da ku share zuwa content creators na arewa wanda sababbi ne ba su san komai akan harkar content creation ba, hakan zai kara musu karfin gwiwa su ji su dinka yin bidiyo masu kyau. Nagode.